Assalamu alaikum. Shin ke san ko ka san wace ƙasa ce ta fi kowace ƙasa a Afirka abubuwan mamaki da ban al'ajabi? Ga ɗan somin taɓi. Daɗaɗɗiyar ƙasa ce mai tsohon tarihi wadda ɗimbin masu yawon buɗe ido ke ziyarta a shekara saboda kyakkyawan yanayi na ɗabi'a da ke ƙasar, ƙoramu, manyan tsaunuka, gine-ginen tarihi da dai sauransu. Ita ce ƙasa ta uku a Afirka wajen yawan mutane. Saɓanin yadda ka sani, a wannan ƙasar shekara guda watanni 13 ne, kuma misali muna shekarar 2022, yanzu haka a kalandar ƙasar shekarar 2015 ne. Da yawa daga cikin 'yan ƙasar ba su cin nama ranakun Laraba da Juma'a. Domin yin wace ƙasa ce da ma wa'annan abubuwan mamakin da ke wannan ƙasar, sai ka dakaci shirin zo ka sha mamaki da zai zo a wa'annan lokutan a tashar zo ka sha mamaki da ke YouTube. Kana zan so ka yi abu ne ko subscribe idan baka riga ka yi ba, tare da danna ƙararrawar sanarwa da zarar shirin ya hito za a sanar da kai nan take. Zan so kuma ka yi sharing ko partajen wannan sanarwar don wasu su gani. Suna na Faisal Shitu. Na gode kwarai da gaske. Assalamu alaikum.